Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu saurare a cikin wannan ƙayataccen labari namu mai suna muguwar ƙawa mai ƙwacen samarin ƙawaye. Ta kalle ni ta ce saurayin ƙawata yau ka shiga ko mata. Don haka kawai ka taso mu shiga daga ciki. Kar a manta a danna mana subscribing domin jin cikakken labarin yadda ta kaya tsakanina da muguwar ƙawa mai ƙwacen samarin ƙawaye. To a gaskiya muguwar ƙawa ta fi budurwata komai da komai. Don ita irin classic girl ce, big girl, babbar yarinya ce. Sai muka shiga cikin ɗaki, ita ce ta fara shiga, sai ni ma na bi ta. Ina shiga sai na ga har ta cire doguwar rigar da ta saka, daga ita sai ɗan fant. Wayyo Allah muguwar ƙawa, zo ka ga wasu dogayen nonuwa malam, a tsaitsaye. Ita dama ƙaramin jiki ne da ita. Amma akwai nonuwa da baya, ma'ana ina nufin tana da ɗoyuka. Ta buɗe hannayenta guda biyu, bayan na shigo ta rungume ni, ta fara shafa min ƙasimba. Ta ce ga kaɗan gayu, fari kyakkyawa, ga saje ga ƙasimba. Na yi mamaki da na ganka da Bili, waccan kucakar ƙawattawa. Ina kai ina waccan kucakar yarinyar. Ta riko hannaye na ta ɗora a kan ƙirjinta, ta ci gaba da cewa tun da na ganka kuma na san ka ganni lokacin da nake ƙoƙarin gamsar da kaina, na ji kawai na samu wanda zai gamsar da ni. Tana magana tana cire min kayan jikina, ta riko burata ta fara min wasa da ita, ni kuma na fara tsotsar kan nonanta. Ta fara wani ɗan ihu kaɗan haka tana cewa wash ash wash. Ta rungume ni muka faɗa kan katifa, na hau kanta, na fara goga mata burata a ƙofar durinta, a daidai ɗan kan bakin ƙofar durin nan nata. Na ga har wani shiɗewa take ƙoƙarin yi, tana ihun daɗi. Ina yi mata, ina goga mata. Can a hankali sai na fara zirawa, habawa, sai na ga ta wani turo min durin gaba ɗaya, ga burata kuma ta nutse a ciki. Ni kuma sai na fara sauri wajen zirawa, na fara yi mata irin gwatso haka, sai ihu take yi. Ana haka ina zirawa ina sokawa, kawai sai ji na yi durin ya cika da ruwa. Na ji burata ta ƙara wani santsi a ciki. Ta riƙo kaina ta ce in sha mata nono. Ina zirawa ina sha mata kan nonon nan nata, ina tsotsan mata nono, ina zirawa ina sha mata nono. Ni ma ban ɗauki wani dogon lokaci ba, haba. Sai na zare burata. Muguwar ƙawa ta rufe idanu kamar wata mai yin bacci, amma kana kallon fuskar ta cike da shauƙi da annurin cin da na yi mata. A hankali na ɗaga ta, na miƙe tsaye, na fara mai da kayana. Ina gama saka kayana ashe ita kuma ta buɗe idanunta, kallo na kawai take yi. Sai ta yi wani ajiyar zuciya, ta ce yanzu tafiya za ka yi? Na ɗaga kai na kalle ta na ce na san ana can ana ta nema na haka a yanzu a gida. Na faɗa miki biki fa muke yi fa. Ok, to kawai zan kira ka a waya, in ji muguwar ƙawa. My sweet, dan daga yau sunanka kenan a cikin raina, sunan da zan ringa kiranka kenan a wajena. My sweet, saurayin ƙawata ya zama nawa, na ƙwace shi, in ji muguwar ƙawa.